MD da Abubakar Garba Ilyasu. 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 Sai MD malam Abubakar Garba Ilyasu dan dan matamboniya ji rana madora ta aiki dan yo ba gaishe ka zakin nan dandi ana Abubakar Garba Ilyasu sauraro tauraron matamboniya ji gaishe ka dan masa aiki kai ba ka kwana na yaji dawisi kuce gaishe ka dan masa harkar nan dandi Abubakar Garba Ilyasu sarkin kida sarkin waka sarkin kida sarkin waka sarkin kida sarkin waka sai wakar MD da Abubakar Garba Ilyasu ga dan masu kyau masu imani dan masu bauta ga dan masu so ai kiran sallah ga san makafata MDin gida MDin daji MDin makafata MDin uwa MDin Allah MD da bauta ga juji da baikin mutanen sako da wauta kuce MD farin gatari ne bai saran mugunta kuce MD na san masu san Allah san bai kazanta kuce MD ruwa mai kashe kishi kaunar ma'aika kuce MD alamar kiran Allah dan masu bauta nace amrin gal imami ka samu imani a kula da zamani MD nace duka wanda yazo sai dai ya kwanta ma sharum mazan fama ina manyan da suka kai ma amuri kana lafiya ayan kana lafiya matan kana lafiya yaran kana lafiya a abokai lafiya amuri sa'ar ka ta kai ma amuri ya da Abubakar Garba Ilyasu nauyi yana karuwa girma yana kanta amuri yana nan da jama'a tai har ma su kamfani Amiriya kampana yo kishin gari ne yace dan uwa dan jama'a tayi yo tana dan dan kasa dan Allah dan diya dan umma mun bin iyaye nayi ba dai san makabata ba dai yo bai bar ma su karba ba bai tsaida da kyauta ba sannan bai matsanta ba bai iya bin mazafa ba sannan bai mugunta ba ban yi kiran baroka ba dan kaga wani malami nan ayobe hatar sa ta zagayo ba musammai karatu nayi ba ba da yawar rubutu ba dan matacin karatun ya ya kare mu na primary yayi ta yobe ya fara a 68 1975 ya kare government secondary school da matur yobe ya fara 75 1980 ya kare university of Maiduguri da nan ne dora ya fara a 1985 ya kare University nan ta kalaba da ita ne ya jona ya fara a 86 ya kare Rehiba State University of Science and Technology ita ya je a Fatako a 1991 ya kare a 95 ya samu kwalin BSc sannan MSc da kuma PhD wannan aiki ne ya karantar a Yola a jami'ar Science and Technology kama madora ya yi aiki a ma'aikatar ruwa madawo a Yobe shi ne dan manaja ko bayyana daraja CEO yana tafiya an ba shi lambar girma ko a koma yana tafiya a kullum yana a daraja an ba shi girma shi ma sun ba shi girma shi ma kungiyar hydro geologists sun ba shi girma su ma sun ba shi girma su ma kungiyar engineers ta Najeriya reshen sun ba shi girma sun ba shi girma nan ma sai kungiyar tsofaffin dalibai nan na matan yobe sun ba shi girma nan ba ya je Dubai ya je Saudiya ko hada ya je India sanyale kayuna ta kingo malam ya je sha America ya je sa America Italy ya le ka Faransa Germany ya je har China har Sweden ya je Russia har Egypt ya je shi Brazil ya hada da Morocco da Ghana
kamarun hayyace tsadi har da Niger har ma Kenya ga Uganda da UAE duka New Zealand ya zagaye duniya tafala amarin ma ashaki hadila amarin ma ashaki ta ta gashi tarihi ne mai yawa waka ta dauko yawa sunaye wasu najira datar munka a lafiya dakka je ka da lafiya zaka ga malau lafiya yamdi malam Abubakar Garba Ilyas dakka Abubakar Garba ta kalmun garbe na sanyo be dakka Abubakar Garba ta kalmun garbe matan ya Abubakar garbata kalmun karfin matanyo be dakka Abubakar garbata kalmun karfe na sanyo be tafiya dai bai tsugunna ba lafazi nai bai karanta ba aiki nai bai kazanta ba dakka Abubakar naga ta kalmun karfe na anyo be dakka Abubakar garbata kalmun karfe na sanyo be lamarin sai na da mamaci zo ka ganshi idan yana aiki haka dai yake mai ruwan aiki dakka Abubakar na muga wandan karfe dakka Abubakar garba ta kalmun karfe na sanyo be in ya fito sai kace jiwa in ya taho sai kace zaki haka dai ya kaba da mamaki dakka Abubakar na muga rigar aikin mutanyo be dakka Abubakar garba ta kalmun karfe na sanyo be kyautar Allah ta danyo be kai an muku ne mayo be akbar ku da masu kaunar ku dakka Abubakar na muga baban talaka wanyo be dakka Abubakar garba ta kalmun karfe na sanyo be ilimi da kudi ka je yo be kyauta da hali ka je yo be in ka je ma da zai gidan garba dakka Abubakar na mai kayan yaki na danyo be dakka Abubakar garba ta kalmun karfe na sanyo be abocin farfesa Musa Anabi abocin Musa Anabi abocin sa mun daura abocin sa mun kare abocin sa aibi goni abocin baba bila abocin ta fanta mai mala abocin ali gujba abocin mala sharif abocin mala sharif abocin bakar as muhammad abocin bakar as muhammad abocin adda musabo abocin walakulakum sir abocin sa'udu ububa abocin ala ali ijeri abocin ibrahim muhammad buka abocin yana nan da aiki kunji yana bada aiki yayi batun haihuwa tai na ci batun haihuwa tai tarihin rayuwar sa an ai kashi 62 nan ayobe nan ayobe October 1962 maza sai kashe da ayobe sarki ya zaka nan ayobe ya saki tambara na ya gagarba sun shiga bunduwa na ya alaji wanda zai rawa wanda bai zaba ma ya kara manyan gangunan nan sai ya bagarba a saki dan girma manyan gangunan nan sun shiga duniyar amdi da dagarba na ce yana aiki kuma na sanya yawan aiki kun yi shiru kuna nan shiro kuna dai dakka Abubakar MD dakka Abubakar MD dakka Abubakar MD kujin hajiya Maryam Abubakar MD kujin hajiya Maryam Abubakar MD baban su Hassan gaishe Abubakar MD baban su Hassan gaishe Abubakar MD baban Abdurrazzak Abubakar MD baban Abdurrazzak Abubakar MD baban Abdurrashid Abubakar MD baban Abdurrashid Abubakar MD baban su Muhammad Abubakar MD baban su Muhammad Abubakar MD baban Umar Sanadaji Abubakar MD baban su Amina Alaji Abubakar MD baban su Amina Alaji Abubakar MD baban Hawwa Usman Abubakar MD baban Hawwa Usman Abubakar MD dakka Abu yana nan dakka Abubakar MD dakka Abu yana nan dakka Abubakar MD ga amma ce da jirma ba dan duniya ai ba ba dan duniya ai ba haka da yake kwana sai makon haka da yake kwana bara'in gaira ɗan uwansa bara'in gaira ɗan uwansa hajiya hadiza sanninki hajiya hadiza sanninki hajja hasana gaishe ki hajja gamba gaishe ki gambo iniya gaishe ki hajja asabe gaishe ki asabe iniya gaishe ki hajja ladi gaishe ki ladi mai na gaishe ki fatuma ma gaishe ki fatuma iniya gaishe ta rakina ke ma gaishe ki rakina iniya sanninki alhaji musa sambarka musa hasan gaishe ki muhammad eh hasan namu suad hasan gaishe ki
Sa'idu Hassan sannanka Iliyasu ashe ana laji Iliya Yahaya gaishe ka Muhammad kai magaishe ka Muhammad Iliya barka Haruna ina ta san barka Haruna Iliya gaishe ka Musa Iliya gaishe ka Yahaya Iliya gaishe ka Shin amne yana nan ko amne yana kwana Alhaji Muktar Shagar Sannu Dakta MRS Sannu Mustafa Idili ya Sannu Dakta Abba Sayyidi Ruhma Minister Sannu Adamu Maina Wazir Minister Sannu Sannu Mr. Mula Saraki Mr. Obadi Yamma Ina Mrs. Sara Sannu Shin su ma suna nan ko ka su ma suna kwana Lale mutane ita ma ayo ba cikin gidan amne Shin amne yana nan ko amne yana kwana Ce din kai rasana tanga tafi Bukar abba namu Bukar abba Ibrahim shi ma kana nan ko shi ma yana kwana Lale mutane ita ma ayo ba cikin gidan amne Shin amne yana nan ko amne yana kwana Ce din kai da injiniya MA Abubakar MA Koi shi yana nan shi ko shi yana kwana Lale mutane ita ma ayo ba cikin gidan amne Shin amne yana nan ko amne yana kwana Ce din kai da injiniya Abun Sharif Sharif Musa namu yana nan ko shi din yana kwana Lale mutane ita ma ayo ba cikin gidan amne Shin amne yana nan ko amne yana kwana Ce din kai da injiniya Zajibone Zajibone sannan ka sannan ka shi din yana ko shi ma yana barci Lale mutane ita ma ayo ba cikin gidan amne Shin amne yana nan ko amne yana kwana Ce din kai da Hassan ka bayo shi din Lale mutane ita ma ayo ba cikin gidan amne Shin amne yana nan ko amne yana kwana Ina injiniyan namu zaki Abubakar Waziri Nazara baban su Adam baban Umar Khalifa Sannu baban Khadija Shi ne yana nan ko shi ma yana kwana ne Lale mutane ita ma ayo ba cikin gidan amne Shin amne yana nan ko amne yana kwana ne Ina furin su fal sakatal Mustafa gwai gwai sanne ka kai kaka sakatal Habibu Tahir cuk dire ba a gai da kai na mu kai karbi Modu kawo kai mama sun da kai da kai na mu ba ka kure Abdul Karim security sannan ka kai ka tarya mace Hajji ya falma abinda tai ta kula a magida sannan abin ya rika a madiya tace in ina waƙar amne in ce ya ishe su gida Allah yana cikin taimakon bawa mutukar bawa yana cikin taimakon dan uwansa Allah samu dace amin